Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau dai darasi ne wanda zai nuna ma mutum yanda zai samu logo ba tare da ya tsaya ya ƙirƙira ba. Ya tsaya ya tsara shi a ɓaga zai zo mai a kyauta kawai. To dai kan cika surutu abinda mutum zai fara yi shine a nan ya zo ya shiga Google Chrome kamar haka. To da zaran ka shiga abinda za ka yi sai ka zo nan wajen sacin. Sai ka rubuta kamar yadda channel ɗin taka take sunanta sai ka ɗauke shi ka rubuta kamar misali ni bari rubuta Protech gashi nan logo Protech logo na shiga sacin kenan. Yawwa to kun gani ya kana nan abinda zan yi kawai in buɗo nan. Yawwa to gashi nan sai wanda nake so logo kala kala. Gashi nan an yi min kawai sai wanda na zaɓa. Bara in shiga wannan ma ku gani. To idan ina so gashi nan ya buɗe min idan ina so zan ɗauko kuma ba shi ɗaya bane ba kala kala ne gasu nan sai wanda ma nake so tukun zan ɗauka. Gasu nan kala sai wanda nake so zan ɗauka. Kala sai wanda na zaɓa kawai. Gasu nan sun yi oba ma kawai in ina so ɗauka zan yi. Kuma in na ga dama ma ace channel ɗin to ba haka ba sunanta ma. Alal misali in ɗauki kamar KB logo kamar haka kaga KB logo za ka gani. Tai sacin. Yawwa to ka gani. Ga wasu kala ma kala na KB masu kyau gwanin sha'awa. To kamar ni gasu nan sai wanda nake so sai wanda na zaɓa. In na shiga ɗaya ma waɗansu za ka gani. Abun ban sha'awa ka gansu ko KB logo. To dai haka ne ake yi hanyar da za ka bi ka ɗauko logo ba tare da ka yi create ɗinsa ba. Ba tare da ka haɗa ba. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi ko ka shiga cikin Chrome ɗinka ka yi downloading ɗin abinka hankalin ka kwance. Ko in ka ga dama za ka cire mai copyright ne kawai ya koma naka kawai. Hankalin ka kwance ba ka da wata damuwa. To in dai kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana subscribe sannan ku yi mana share ku yi mana like. Mun gode.